ya Sokoto manya da kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya ya Sokoto manya da kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya ya Sokoto manya da kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya ya tabara sarki ubangiji gare ka kullum muke bara ya tambara da Sokoto ake nuhi Allah banda karfi ko wayo idan ka manta da shara da kai aka komi Najeriya ka kare ni girman kai hasada gurin makiyana na gagara cikin umaru kayi su sun sani in ka yarda kai ne musawiru ka yassara komai gawa mako ba dan jahabadun ma Najeriya ya Sokoto manya da Yaskare mai. kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya Allahu ka kara salatin ka a gurin masoyanka annabi yau dan fara da Sokoto ake nuhi mai isa da girma da ɗaukaka ɗan amina jikan mu ɗallibi da kai aka komi Najeriya mai kaifin takobi mazan kwarai namiji cikakke mai sahabi cikin umaru kayi su sun sani ahali kasa da sahabai na irin su Sadiq Umar Usman da Aliyu zakin gwagwarmaya ya Sokoto manya da kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya Assalamu alaikum yan Sokoto ga wani sako zan isuwa tambara da Sokoto ake nuhi kamfani na dan wasa mubi suka ce na kai shi ga yan uwa da kai aka komi Najeriya lamari na wama ko ba gudu babu ja da baya ba damuwa cikin umaru kayi su sun sani dan bara da mai tausaya mana mai fida mutane ga damuwa rabana ya kara shi lafiya ya Sokoto manya da kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya kai kuma ne tambaran baka kina Ahmad Ali gona mai zuwa yau dan fara da Sokoto ake nuhi a kasar ga kunzon magimshi kai mai kiza don mu yan uwa da kai aka komi Najeriya ka kare shiri sarki yamma yankura mu tai babu damuwa cikin umaru kayi su sun sani aikin ka yana kyau baba alu mun yi hankuri babu damuwa watsa ya wuce da shi karka tsaya ya Sokoto manya da kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya kamo ya maza aluwa mako to ina mazan yanzu masu ke yau dan fara da Sokoto ake nuhi masu garama ko jayayya ga lamarin kashin duk ina suke da kai aka komi Najeriya garwashin wuta duk zai ne yan akwai ruwa take zai suke cikin umaru kayi su sun sani yan maza na dauri mi suka yi balle na yanzu mi za su yi maka kare shiri gwarzon duniya ya Sokoto manya da kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya an kore ka ja mare ni aliyu mako ka san da haka yau dan fara da Sokoto ake nuhi har wasu suna son takawa alowa makoshi yaya haka da kai aka komi Najeriya kawai ci kake musu su kuma sun kasa dokan su yi maka cikin umaru kayi su sun sani waragara ba kayi ne ba alowa mako kara da mara kara shiri gwarzon duniya ya Sokoto manya da kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya dan bara da jayayya kai ma ka karya shirin ba su ja maka yau dan fara da Sokoto ake nuhi lauje kake mai wuyar kube yan harawa sun kasa yi maka da kai aka komi Najeriya sun tare kanan ka fito ta can madiya sun durkusa maka cikin umaru kayi su sun sani ai ba mu taɓa gauna irin ka ba a Sokoto su sun san da haka mai rikon amana da tarbiyya ya Sokoto manya da kankana tambara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya lamarin siyasa a nan kasar akwai baraku ba tana tashi yau dan fara da Sokoto ake nuhi masu gardama ko baba yan akwai irin sako kawo shi da kai aka komi Najeriya
mai gayyar mutane mai kwarjini kwato garai sai ya yi mishi Jikan Umaru kayi sa sansani. ba shi ginsa huska don ka zo da wata bukata murna ya kai shi ka baka yayi maka rakiya Da Sokoto manya da kankana. Dan bara da kowa yake nuhi. Da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya. sanata alu sarki yamma jikan Umaru baban Saudiyo Dan bara da Sokoto ake nuhi. nan kasar gashi ɗaya na tallin talla wanda 'yan siyasa ka kwaikwayo Da kai aka komi Najeriya. mai kishin jiha dai da gaskiya teku kore karyar masu iyo Jikan Umaru kayi sa sansani. yankura mu ta alewa mako tambara da baban Saudiyo zuljalali ya baka duniya Da Sokoto manya da kankana. Dan bara da kowa yake nuhi. Da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya. ba mu yin siyasar kowa mu sai ta baba alu mun ga nasara Yau dan bara da Sokoto ake nuhi. duk da su mutanen can sun yaba lokacin kasan babu takura Da kai aka komi Najeriya. ba mu san matsayin rayuwa ba mu do kasar ga mu mun ka shahara Jikan Umaru kayi sa sansani. duk da yan waje ali ya tara ya rike kwarai babu takura baban talaka baban sufuriya Da Sokoto manya da kankana. Dan bara da kowa yake nuhi. Da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya. yau ba abin da bawa zai iya ma ba ni ba ko su sun san haka Yau dan bara da Sokoto ake nuhi. su ta hasada ko bakin ciki za su zama taki in su yi maka Da kai aka komi Najeriya. in ilahu ya so ka ɗaukaka hasadar mutum komi bai maka Jikan Umaru kayi sa sansani. ba auzunan ta komi mai kaifi ko tabe ka yau ba daidai ba shi koma murna da dariya Da Sokoto manya da kankana. Dan bara da kowa yake nuhi. Da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya. bai da lokacin kai ne shi dai ko da yaushe sai dai na al'umma Dan bara da Sokoto ake nuhi. yana da kusantar al'umma yana mana komai da laluma Da kai aka komi Najeriya. duk mai ulsa yana samun matsala har idan yana cin ta turama Jikan Umaru kayi sa sansani. sarki yamma ka dan kara hankuri ba mu baka kunya mu al'umma ba shi ma kake bin mu kajiya Da Sokoto manya da kankana. Dan bara da kowa yake nuhi. Da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya. ya ga dahir ina kallo ni dai ni yari mai yan kamararuma Dan bara da Sokoto ake nuhi. duk tashar da ba fasinjoji san ba ni zuwa babu al'umma Da kai aka komi Najeriya. ga tashar da za a yi lodi al'umma ashe su ne rahama Jikan Umaru kayi sa sansani. tafiyar alo ita duk muka yi sakwata wa manya da kankana ba nan jiha ba duk ma Najeriya Da Sokoto manya da kankana. Dan bara da kowa yake nuhi. Da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya. alu mai bidar gata masu na kasar gana tausaya mishi Dan bara da Sokoto ake nuhi. ka tashi da shi sarki yamma gulbi kake mai maganin kishi Da kai aka komi Najeriya. don kwarar tsintsiya guda ta yi da wannan ba ta hana shara ga ya mishi Jikan Umaru kayi sa sansani. ramar rigiwa kwayar daji tsintsiya ta wa mako ce muka yi don hakan ga kowan ko ya jiya Da Sokoto manya da kankana. Dan bara da kowa yake nuhi. Da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya. duk wanda rabo Allah ka wada ba shi wada wansan da haka Yau dan bara da Sokoto ake nuhi. don maso wato ya so dan talu da amadu ku mun karka Da kai aka komi Najeriya. Ahmad Ali har gobe muka yi sakwata wa mun sallama maka Jikan Umaru kayi sa sansani. ya Allah yi magam da sokoto mu sha jarmiya ga da faduka tuton titiri mai dariya Da Sokoto manya da kankana. Dan bara da kowa yake nuhi. Da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya. Wairin mu wayayyen sarki gare ka a kullum muke bara Yau dan bara da Sokoto ake nuhi. wanda yake ma balle baiwa rabu na kasa yan yi shahara Da kai aka komi Najeriya. mai ya sha umai yanda da ya so ba abin da gun ya gagara Jikan Umaru
sarki yamma dan bara da mai tausaya mana karka sashi kunya a duniya da Sokoto manya da kankana dan bara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya ya Sokoto manya da kankana dan bara da kowa yake nuhi da shi muka kuri Sokoto da shi aka komi Najeriya da Sokoto